lokaci ba ko ne kar mu sanya mai kushe kai ta yi mu dinnan sai ta rabu ta yi da rabo zan zamo tauraro ya dinga yayi duka gani su dinga AS karfe dai suke tsumayi a kasar mu da akwai gyara Allah ka ce bayi na ga waɗansu na zaman kan hanya gunsu babin yi ka yi wa kanka ya fi ai maka dan Allah na tuna ma garanka da lafiyar ka tashi kawai ka je ka nema zamani yanzu ya samtanta maza suke da gulma zancen wa na zaka kai wa waninka ka shirya yin nadama ka wadatu bar zaton haka zaka mace ba dole ne ba kuma babu lokaci na ka ne wallahi bai iso ba wai duniyar da za a bar ta kan take ta matsalan ba ko yara bana ya tsara ni AS ba zan fushi ba duk tsanani to kishiya ta sauki ne muna tunawa ko dan yau da gobe mun samu mu ringa adanawa haka Allah ya kaddara ne bayarwa ba ya rasawa ka batan kana ganin duk duniya kai fa ka fi kowa mai uzuri da juna ba mu ba daukar bakin mataki rabu tsare mu shuka aikin sharri ko cikin mafarki wanda ya zaɓi ci ya zauna tabbas ya halin tumaki yadda na lura gaskiya ba ta jure wa shan hayaki kowa na da inda za shi ya sama rufin asiri cika baki da zage-zage ɗabi'a ce ta masu kuri shanshani a duka kwari ya gaba ba a fi shi sauri kar mu biye wa zuciyar mu saboda cikewaran mu buri tsara sassaka ba za su saka ga mutu ya sha kasa ba harshe ya ɗarar mamulalawawa ba zai sani ba mai ilimi da jahili bambanci na suna fili me bin malamai su yi masa ya ɓata gunsa babu hali komai za ka yi shi kafin farawa ka samu dalili waye za ya kai mawaka iya zance da yin misali ba na san zama da masu munafunci da masu karya je na jira yana jawo karasa saboda sanya me neman jini kuce saukinsa kawai ya je shi kwata me neman tsawon kare alkhairi za mu masa fata kar da mu kyala yara ba ilimi mu saka su makaranta mu yi zama na lafiya da abokanmu da ma makwabta zana rufe na bar ku AS karfe ne na muku wake in tafiya a ƙasa wannan aiki ne irin na falke da so na zuwa a samu da ba za na dakata ba kar da mu da wurera waka yanzu na so ba daura